Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ya lamura komai da komai. So ga waɗanda suke tambaya na yadda ake KYC na Carax Diamond Wallet da kuma yadda za a yi connecting nashi zuwa Remitano. Da farko za ka shiga Play Store ka ɗauko Carax Diamond Wallet, ga shi nan, wannan shi ne. Sai mutum ya zo ya yi installing, bari in yi updating na nawa tunda already ni ina da shi, bara na yi updating nasa. Yawwa, to ga shi yana updating. Ni zan buɗe shi directly. Idan kai baka yi registan shi ba sai ka yi registan shi, zai buɗe maka haka. Yadda za ka bi ka yi connecting nasa shi ne, za ka zo wannan ɗigo guda ukun nan, ga wani waje alaman KYC, sai ka taɓa shi, sai ka danna process KYC, ka danna zai kawo ka cikin Remitano, sai ka ɗan jira. Yawwa, sai ka danna I understand and accept sharing ɗin nan. To level 1 ya share KYC result with Renec Foundation, I understand and agree. To KYC na ya riga da ya tafi, ga shi har sun turo min da message akan na yi. Sai na danna back haka, idan na danna na je wallet ɗina, to zan gansa. Bari na fita na ƙara shiga wallet ɗin. Za ku ga KYC ta zauna. To za ku ga, kun ga this wallet address is verified, ga shi nan level 3. To haka ake yin sa. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a.